Sharif nake gaya maka. Sha wiwi mu kuma sha. Kawai waka nake so in so mai. Wai an ce mun kwanan nan AB ya saki wata matsiyaciyar waka. Ko? Wallahi tallahi. Yayi wa yan Turkish yayi wa NTIC. Ko na wani state ne ma. Ya san Ya AB gani ma. guys ne. Ya gani. Ya gani. Kawai zuwa ɗaya kun zo kawai. Mun zo nan sai filin waka. Haka ce. Wani haka ne. No wallahi. Zuwa ɗaya kwai. Zauna ga wani. Mun zo to ya mun ne muna hira ne akan wannan mayan mawaƙin DJ AB dan bada. Ya saki wata mayyar waka na gaya ma gayu. Kai ka san DJ To ai albishirinka. Mome ma ya saki wani sabuwar waka. waye Mu me namu nan? To dole ne mutum ya lura ya fahimta. Yaran ne. yau ya saki sabuwa ne Yaran ne na gawa ya saki sabuwar waka ba. ai a studio da yake buga ne ka san MRG studio ya buga. Wai wa yake to wani mome ana muku manyan mawaka DJ AB duniya ina ne ba. Wannan san mome kuwa kana wani maganar mome. Ya san mome ba. Ka san AB kuwa. Gaban da yamma duk an sani ga san zani idan an sani fansi na ai kun so ni makiya na ku kuma kun gani if they see me da call me zero. A MRG studio ya buga. ka gani ko ina san rake wallahi tallahi Kake ji wakan Allah ta dauku. Ya da ta daukuwa. Ya da kuwa. A ganin ka Ya da kuwa. Okay. Yaran Yaran ne. Okay. Yeah. Moment ne. baba kai ya baka cewa komai ne ka bari kawai ana haka ai karkada mai kowa da fansin sa ai karkada ai baba ya kamata ya ce ana haka dole zai zama na ai yana gefe mun ga na kana Ji mika sabuwar nan. mun ga kana mika hannu Ji sabuwar rake din nan. Allah rike da bari Tado. akwai beat da yawa akwai da yawa Lokacin da za a lota ta ce muna wajen ba. bari shiga kawai Ana ta nuni gani na horo a ƙarni birnin kakai har na birni gani nan mome ake nufi da ni kasu rake na ta ji da ni ƙauyuka suna ta yi da ni. na ga ku fansi na ne dole ne inviting din Dole mu takawa. dole ne dole ne na mu takawa. saboda na ga kuna yi na sosai Mu fans ne ka sani. ne kawai to amma ina za a kafta A to ina za ai shine gwara mu tambaya mu ji nan ne ba nisa nan ne zan fara na rancewa da Qur'an da Baba. ya zafara gare na kwana makabarta zan fa a ka ina ni Abinda ne kai. Muna da aiki a gida. a kai da mun baba kai da mun baba Wa kar ku manta ku danna subscribe domin samun sababbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu.